ba za ka taɓa wani maganar noma da tsaro ya ake ciki. Duk inda ya san cewa ana fama da matsalar tsaro to yana ƙoƙari ya kai agaji na abubuwan da ya san cewa za a amfana da su kuma za a rage. Aka jan maka misali dan sadau suna da matsalar tsaro fiye da baka tunani tun kayan matsalar ta haka, amma to wani Abdulmalik Zubairu nan bugu ya ba da dama a giwe garin gaba ɗaya da sola, wato hasken lantarki, wutar lantarki, dare da rana ko yaushe akwai haske. sai da akwai haske saboda idan mugu ya zo da ta magarin yan gari dama akwai kwamiti na gari waɗanda ke kula da gari, to da ka zo to dama suna nan za su yi maganin abun kayan ya zo ya fara cutar al'umma. Wani ƙarin bayani za ka yi mana a kan ƙoƙarin da shi wannan ɗan majalisa honorable Dr. Abdulmalik yake yi a ɓangaren